So inda za ka yi create ɗin account a Bybit. So abin da za ka yi shine in ka shigo cikin Bybit ɗinka zai nuna maka ga wajen email ga wajen phone number. So sai ka saka phone number, za mu yi amfani da phone number ne. So sai ka yi typing. After ka typing sai ka create a strong password mai kyau. Sai ka saka password. After ka saka password ɗinka, so ga wani wajen da aka sa referral code, za a je muku referral code a description ɗin wannan bidiyon na. Sai ku tabbatar da ku sa shi, sai ku danna sign up, sai ku ɗan jira kaɗan. Ya ɗan kammala loading, sai ku cike wannan abin normally wanda kuka saba. After kun cike shi haka yayi, sai ku danna sign up. So za su turo maka da OTP, in ba su turo maka ba ma za su kira ka. So mu gashi suna kira na a ɗayan wayan. Gashi na ɗaga. Gaya mun OTP, sorry I'm coming. Bari in picking call ɗin. So gashi sun gaya mun OTP. Sun gaya mun nasa, sai in danna confirm. Kun ga welcome to Bybit, yanzu na create an account ina successfully. So but amma ban yi verifying ba. Dole zan yi verifying. Sai ka danna wajen verify haka, ko kuma ka danna wajen profile ɗinka daga can. So gashi nan kana ganin da ka saka verify, kun ga alamun I'm unverified. So kaga inda ka sa verify nan akwai abubuwa da yawa, akwai BVN, ID card, driver license, passport da sauransu. So amma abu mai sauki shine kai amfani da BVN ɗinka kai verify, sai ka danna OK. After ka danna OK, zai loading, zai kai ka wani page haka. Zai loading, ya nuna ma nan kai a ina ake zaune, sai ka danna wajen others country nan, sai ka danna continue. So zai ce kai taking in selfie da sauransu. After ka yi sai ka danna continue, da sai ka yi skipping wajen kawai ka danna continue. So nan kun ga ina inda nuna maka nan the first country kai ɗan Nigeria ne, sai ka danna A. Nan wajen BVN ɗin nan sai ka saka BVN ɗinka. Nan wajen last name kuma sai ka saka last name ɗinka da ke jikin BVN ɗinka. Ka gani? Sai ka saka last name ɗinka da ke jikin BVN ɗinka, sai ka danna continue. After ka danna continue, I think ba zai ɗauki lokaci ba, za su yi verifying account ɗinka. Na sun yi verifying account ɗinka a kan profile ɗinka, kana clicking za ga an sa maka verified. In our next video, za mu koya muku yadda za ku yi amfani da Bybit ɗinku cikin sauƙi. Duka features ɗin ɗaya ne. In ka yi amfani da Bybit, za ka iya amfani da kowane centralized exchange. Duka features ɗaya ne. So sai ma haɗa video na gaba.